tabbas wannan hanyar za ta baka damar ɗaura waƙar da kake so akan TikTok sannan kuma ka yi amfani da ita. Da yawan mutane suna ɗaura sound ana riƙe musu sound idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon an gama. Ka shigo cikin TikTok ɗinka kamar haka. Idan ka zo za ka shiga wajen nan wannan wajen inda alamar plus ɗin nan. Idan ka shiga haka zai buɗe maka wani waje kamar haka. Idan ka zo ka wannan wajen ga inda aka saka alamar waƙa. Idan ka taɓa wannan wajen zai kawo ka wani waje kamar haka. Idan ka zo za ka janyo shi, in ka janyo wannan wajen ga wajen nan inda aka ce your sound. Wannan wajen shi zai baka damar ɗaura waƙar ka taka ta kanka. Idan ka taɓa shi kamar haka zai buɗe maka. In ka zo ga wannan inda aka ce import local sound, sai ka shiga wajen import local sound ɗin nan zai buɗe maka waƙoƙin da suke cikin kan wayarka gabaki ɗaya. Idan ka zo za ka taɓa duk waƙar da kake so ka ɗauka a wannan wajen. Misali kamar haka ina so in ɗauki wannan waƙar kamar haka. Zan iya buɗewa in ji waƙar da nake so in na taɓa wannan gefen. Sannan kuma idan za ka ɗaura sai ka taɓa wannan wajen gashi nan wajen. In ka taɓa zai yi makin sai ka sako ƙasa nan ka ce import. Kana taɓa import ɗin nan daga yau waƙar ka ta hau kan TikTok ga ta nan a nan wajen. Duk wanda ya shigo zai yi amfani da waƙar ka. In kana so kuma kai ma za ka yi amfani da ita za ta iya yin trending. To amma idan kana so ka goge ta kuma fa za ka zo ka taɓa wannan wajen da aka ce manage ɗin nan sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa zai baka dama a nan wajen. In ka taɓa magana ta ƙare daga nan wajen kuma zai ce maka remove, ka sallame ta. Idan wannan bidiyon ya muku daɗi ku shiga cikin comment section ɗina ku rubuta mun good sannan kuma ku tabbatar kun yi liking ɗin bidiyon nan saboda ya tafi viral. Na gode.